na kira yanwa Tijjanawa da yanwa Kadirawa da yan boko wanda dama ba sa cikinsu da yan gargajiya da yan izala. Addinin Allah ba kungiya ba ne. Addinin Allah baya bukatar kungiya. Abin da ake bukatar musulmi yadda Allah shi kada ake bautawa. Allah yana da siffofinsa wanda bayinsa ba su da shi. Allah shi ne Allah, mu bayinsa ne. Duk muminin da yake da wannan siffan bai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu irinsa cikin halittunsa. Shi kadai ake biyayya, shi kadai ake soyayya, shine kawo addini. Kuma ka so manzon Allah, ka so iyalin manzon Allah, ka fifita addinin Allah fiye da kowa. Wallahi ko Tijjaniya kake yi ko izala kake yi kai sira. Addini baya bukata wani adawa. Amma yanzu abin da ake yi, wanda ya ce shi dan Tijjaniya ne, wanda ya ce shi dan izala, ka doko kana zagi nan wanka. Kuma abin da kake kasan ƙarya kake mafi yawansu. Ana zagin juna, ana ci mutuncin juna. Abu ɗaya ne ba za a iya bari ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa ya kuskure. Ka doke, ka faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya yi kaza wanda jama'an ku yi karatun ku zo wannan ka ku yarda da shi. Wanda ba zagi ba ne. Ba zagi ba ne. Ka doko littafin Muhammad bin Abdulwahab ka ce wuri kaza ya kuskure ilimi. In kana ba da karatu an je wannan a kiyaye shi. Wanda ba zagi ba ne. Ka doko tafsir mana Bakar Gumi ka ga wuraren da ya yi kure karatu ya zo kansa ka ce nan kure ne babu laifi. Ka doki littattafan tarika ka ga wuraren da aka yi wanda ba daidai ba ne ka ce wannan ba daidai ba ne a guje shi ba zagi ba ne. Wannan addini ne. Ai yanzu Kano Najeriya nan akwai kafirai. Muna tafsiri shi ce duk kowane kafin shi ya shiga wuta. Walala shugaban kasa ma wanda Najeriya wata na ka samu shugaban kasa na kariya ne na kafiri. Akan samu fasiki mai neman mata in ka zo ka shi ka ci kaga wannan zina ba kyau shi ka fara. Haka ne duk malamin da ya kure ya tuntube in ka zo kana gyara ka masa addu'a ka fada abin da yake ba daidai ba ne. Kamar tsaron da aka yi yanzu wasu yara ne masu neman suna da gangan suke bata da mutane. A doki mutum a zo a zagi wannan wani zagi wannan a gangan wannan ba daidai ba ne. Kuma fitina tsakanin Tijjaniya ko Kadiriya da izala ba alheri ba na kasan ne. Sunna ba na kasan kawai ba ne. Tijjaniya ba na kasan kawai. Muna da duk wani da biya kasan duniya. A yi hankali na gira abin da ake bukata. Musulmi abin da ake bukata zaman lafiya da ilimi mai albarka da son juna. Don na izala bai nuna cewa ba kadir ya dawa da shi ba. Don na Tijjaniya bai nuna cewa ya dawa da dan izala ba ne. Don na kadira bai ce gwargwadon iko in zo da ci nuna masa hali na gari kurensa masa cewa ba haka ba ne. Amma yanzu yadda suke yi an mai da addinin wasa, an mai da addinin jagwalgwale, an mai da addinin rashin hankali. Mace fita ta zagi dan wansa da wanda ya mutu wanda ya rayu a ta fara a ta raji kansu zai kare. Ba za su iya cuci addini ba. Kuma Allah ya san mai gaskiya. Kuma na kiransu duk su aje kayan yakin su. Abin da za a yi ka gaya mutum gaskiya kamar yadda na faɗa. Ibn Taymiyyah ba daidai ba karatu ya zo kai ko kana littafi ka gaya al'umma don su nisance shi. Wannan ba zagi ba ne. Tijjaniya wala littafi ko shehu ne ya faɗa ba daidai ba. Ina da iko na je fahimtar da al'umma cewa ba daidai ba ne. Ba masumi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi na jini. Amma saron da aka fito cewa ba Tijjani ne kama dan izala kage da kagen dama. Ko kai kana izala kai ma dan Tijjaniya kage sai ka ji tsoron Allah. Jama'a muna kira al'umma wannan halin da ake yi maganan ba Tijjani ko ba kadir ko waye wallahi
ba zai shiga da kai kaburi ba anan za a bari kuma ka samu yana bukata a waye kan mutane kan addini madaidaiciya. Addini madaidaiciya shine in so Allah, in so manzon Allah, in so Qur'ani, in so ahlul baiti, in sai akan gaskiya. Baya bukata baciyani ne, baya bukata izara ne, baya bukata bakadiri, baya bukata kowa. Amma irin yadda matasa suke yi yanzu muna jawo hankalinsu kuma na goyo ina kadira ba zan yi wannan ba. Su kuma su sani yin haka ba kyau. Yin haka ba kyau. Ya kamata ilmantar da mutane a bisa tauhidi kada ta da Allah bota. Duk abin da zai duniyar nan ba Allah kada aka botawa ba. Duk abin da zai ba madda martani manzo Allah ba shi kare da annabi shine shugaban talikai. Kar ka hada shi da kowa. Kuma duk bayan Allah da suka biyo bayan sahabbai lallaba cikin duhu ne. Ba wanda zai iya bada aljanna ba wanda zai bada uta bayan Allah ne a masa addu'a. Wannan shine addini. Amma yaudare jahilai a kan gama mutanen da ba su kai matsayin abin ba har fifita su fiye da amma babu shakka ba yau ba ne mutum da ko littafi mala bakar gumigin tafsiri ya faɗa abin da ya dace bai tafsirinsa ba tare zagi ba tare la'ana ba wannan shine ilimi. Wannan shine ilimi. Sahabbai ma suna haka. Sayyidina Ali ya ji ana fatawa cewa kar a yi tamattu'i. Sayyidina Usman yana yin fatawa kar a yi tamattu'i. Shi daga murya ya ce jama'a a yi tamattu'i. Abin manzo Allah ya koya mana kenan. Gyara kan ilimi. Gyara kan abin da mutum ya rubuta shi ba laifi bane. Cin mutunci zagi mutane ko wanda suke mutu ba daidai bane. Wannan shine sakona. Bayan da mutum da ko littafi kawai ci shehu Tijjani dan wuta ne. Shehu Tijjani shehu Inyas dan wuta ne. Ibn Taymiyyah dan wuta ne. Wuta an hannunka yake ne. Amma abin da suka fada ba daidai ba a gyara shi. A ga al'umma cewa wannan ba daidai ba ne. Ba mahalukin da ya sa rubuta abin da ba kyau a shuru a kansa. Shi na abin da kuma na gode maka. Allah ya maka albarka, Allah ya sa ku dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me sabon tambaya?